gidan Kusairu ta kamar nufuwa da risala ba annabi da ba yanke ba kasashen kana tijjani karimi tare kamar mu tambarin wilaya mai katima ta kace imamu da marhama abdul muhaimin da bai jalalunmu da ɗan umma abdul kadir mai ke ɗan umma abdul kadir mai ke ɗan umma abdul kadir mai ke su arziki bai auno ba wasu baraya shehu bara mana kai ba sharif umar sha zama ka huta magajin da daɗin Allah sirrin Fatima dinta mai gidan riyar da salatu na ba ka rai da fata an ta majama'ul baharai ne ba wani irin kada ba dan kai ba da komai yin banda tsarinka maula ya baba kalifa kowa ya mai da taka na tabbata ba bayan ma'aiki wallahi da ba dan kai ba gausul baraya shehu bara mata ba dan kai ba ina sallama a gare ta ya arzikin halitta kuma alhassan mardiya ya ainihin wadata sauki na cikar buri na bibar da wata bukata cikakkar biya mace ke ce fansan sabu da ba yanke ba sanyin gidan manzon Allah san kiya wata buta wanda duk ya zagi jininki a yanka shi ya halatta ni da san ki ba a kudinka alaƙar jini da hanta marji ya turau da Allah ba mai shigar ki bai ki da daɗi ba wasu maraya shehu bara mata ba dan kai ba ya kashi uku ne in ji maula ya je ka duba waɗansu Allah ne kadai ya san su sun tara riba waɗansu sun san kawunansu wasu har mutum da ɗauka sun san su garhama ne a hakikarsa garhama ne a hakikarsa garhama ne a hakikar ba mai sanin ka ba dan kai ba akwai mai faɗin kadani haza iya zamaninsa kada ma ya hata ni kuma har nan ya za a kusa mai yi kuni wa ya rani ba ka faɗi ka fasa Jami wani zalimi gaibi ta ka kada ni ka bance kowa ba wasu baraya shehu bara mana ba dan kai ba shehin bakake da fararewa yake da taka har ma yau kujerar nan ta kilafa tana hannunka ka tarji kotun faida ka gaji mai dariƙa to a ce ku kai ne Ahmadu kai ne Muhammadu ba su gano ba shi ne ya ba mu bagaɗi bayan mun yi bana'i mai ta lazumi da wazifa sannan mai karkuɗi wanda ya makale a bana'i ya rasa wasu a jaza'i ba su kamala tare da shi banda babu bai zama komai ba wasu bara shehu bara mata ba dan kai ba ashe da an kai ga gidan tara dole a dawo zero rubutun da zuci take yi babu alaƙar biyu hannu san ba za ya iya ba don shi yana da ero kar ka bar ta da rayi mai jin bukar ka ce baka gano ba wannan ne ma jiyon ne nake ganin alama ba ba. Kana gaba
ya shehu tijjani marhaba aniyar ka ba za ta faɗi ba barka da sauka farin uba fili da buya kana gaba ya shehu tijjani marhaba aniyar ka ba za ta faɗi ba ya rabbi salli alal mahdi mahmudu hadi nabiyina barka da sauka farin uba Allah makajin da bai da ɗa bai sahi ba har muhabbada kai mun gamo ita arzikin Mahmudu kullum ni jaddada ya shehu tijjani marhaba buwa ya koyaushe kunya ko karabansa ba sai a gaibu ba barka da sauka farin uba da kamar zuwa ake aike a wadata ba wani taraddudi barka da sauka farin uba tafiya akan hanya da wani mai yin ta zai tara madadi barka da sauka farin uba da samun ta dole in yi godiya ga ilahu maula ya kaidi ya shehu tijjani domin a baya mun sha tabarniya da wahalhalu kuma da fargaba barka da sauka farin uba sai na samu kofar sharif umar na shige ta tun ban jiga ta ba barka da sauka farin uba tuni zuciyata ta ɗabe tun kan jikina ya tabbata sannan jikina ya tabbata tun kan batuna ya ambata kamin dukkanin abun da ban san da me zan biya ka ba haka kadarin abu gida aziz darat filfil amali darat ne na farul amali darat ne